shagon sakido bangaren gudawa ruwa sun kare madan kada bai wanka ba ana ganin malalin da ke wuce wallahi sai da yake da ai haka rayuwa ya yi aka riga wannan sai da kuma da azu amma sai da wata lokaci ta ranar dogon ko ya ma zaune oke to ana yi to ka bari su gama ka daina mutum samun shagida ni mutum guda da ya samu har cikin gidan mu daki na ya kwakwashe ni amma ba ka isko mutum cikin gidan su da bai kaji ko dan mutum sai yawan gama haka sai na kaduna shi garin mutum har cikin gidan su har daki autar sakido kudu ne da jamus ne tushen dambe gurma da matasa ne ba manya-manyan gurma da babu manya-manyan matasa ne kuma da ruwa ka tsara gaba ko ya taso raye ko ya taso a mace cikin dole sai ayi guda ai abin ya kawai ya riga ga tabbin ne dan ba ku da yake duk arewawa ga hotel nan wai hada shaba a littara ya ce kowa ya ce kowa lallai dan ba ku ne ka ta da garka kai jama'a kai dogo kai ko bari waɗanda su gama ana dangan maya kuna shiga da yan bunkuru kuma fiya goma bayan a duka ciki tambalan gada ga dambaran za a buga tsakanin mai karfin Ali Zuma da shida shagon Alin Tarara. Ga shagon Alin Tarara nan ba gari ya mugu na Allah ba da sa. Ta ga damban nan dai an shigo hili kowa da kowa. Ta ga damban nan dai an taka tsakanin mai karfin Ali Zuma da shida shagon Alin Tarara. Doron ƙwallon kai ga damban nan dai.
damban nan dai mai karfin Ali Zuma yana kora shi wallahi an dawo fili shagon Alin Tarare ya fara kai naushi wallahi la ilaha illallah ya bugan mashagon Alin Tarare ciki wallahi